da duk mai cin riba ya kuka da kansa wallahi sai ya munan karshe. Wai yanzu saboda rashin tsoron Allah na mutanenmu, wai yanzu ka je aron kuɗi a hannun mutum, wai sai ya ce ma zai baka aro amma duk wata nawa za ka bashi. Ka san nan ka sanya kuɗin ruwa, kuma wallahi sai Allah jarrabe ka in ka anshi kuɗin da kai da ka bada kuɗin da wanda ya anshi kuɗin duk kuɗin sai su narke su lalace. In dai za a sanya ruwa a cikin kudi, wallahi ba su kai labari sai sun lalace. Wallahi duk yawan kudi dai za a sanya ruwa da riba a ciki sai sun lalace. Babu tun lokaci wallahi sai sun lalace. Akwai wanda ya zo ya ce min wai wani abokin shi ya bashi aron kudi naira 500, amma duk wata sai ya bashi naira 15,000. Cewa na rashin imani, ga rashin imani ga cin kudin ruwa. Naira 15,000 kama mutum naira 500, wai duk wata ka bashi 15,000. Tare shi imani. Aro yadda ka ara haka zaka dawo da shi a tsari na shari'a. Ba magana ka zo ka dora mutum wani kuɗi a kai, kana dora su kun ɗauko hanyar lalacewa. Saboda haka masu cin riba a ji tsoron Allah. Masu yi da sayarwa lalle riba haramun ci.